Ku yi kamanni kafin ku fara aiki, ku sha kafe a kuna, kafe a kuna, abokin aiki. Sarkin barguzari kafe a kuna. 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 A kuna ne. A kuna ne. A kuna ne. Musu shan kafe ne jar gaba daya sun ce kafe a kuna kafe a kuna duk musu shan kafe ne jar gaba daya sun ce kafe a kuna kafe a kuna duk wani mai shan kafe kafe a kuna ya kaso domin kafe a kuna ba da kuzari kai kai aiki ba matsala ga kuma kamshin da wannan shine kafe a kuna eh wannan shine kafe a kuna eh kuma ka san kafe kamar a kuna eh kuma ka san kafe kamar a kuna eh kafe a kuna ne ita bal sama isaka idrisa larabu ita bal sama isaka idrisa larabu muna na a tsakanin rompen balafon da rompen pendore ku bugo mana waya a 2734452 ko kuma fax din mu 2732826 kafe a kuna abokin aiki.